Mara nake kira a sashen Hausa na gidan Radio Garkuwa FM aka lalabo a kan mita 107 zango FM. Jama'a masu saurari assalamu alaikum, barkamu da saduwa tare da kuwa sashen labaran mu na Hausa wanda ke zama bita kan wannan makon da ke shudewa wanda da su zan gabatar tare da tallafin Burkina Faso a bangaren na'urori. A kan labaran za ku yi cewa yanzu haka da hukumomin kasar Nijar sun mayar da martani zuwa ga kasar Amurka ta hanyar su ma hana bizar shigowa kasar Nijar ga duk wani dan kasar Amurka. A cikin wannan makon ne aka saki tsohon minista kuma ɗan siyasar Nijar Ibrahim Yakuba a cikin shari'ar da ake kira ta malami mai kisan gilla. Ƙungiyar ma'aikata ta CDTN reshen jihar Maradi ta yi tsokaci a game da shawarar da majalisar ceto ƙasa ta ba da na tsaye da ranar Juma'a matsayin ranar hutu maimakon Asabar da Lahadi. Bayan kammala kokowar gargajiya karo na 46 a tawayen kokowar jihar Maradi sun shigo gida a cikin wannan mako. Yanzu ko ga labaran kamar da suke. Yanzu haka dai hukumomin kasar Nijar sun mayar da martani zuwa ga kasar Amurka ta hanyar su ma hana bizar shigowar kasar Nijar ga duk wani dan kasar Amurka sakamakon yadda ita ma ta hana ma wasu 'yan kasar ta Nijar ta shinku komi wannan wato takama ke nufi. Tambayar da muka yi wa Alkasun Abdurrahman wani masanin siyasar duniya ga kuma abin da yake cewa. To ina ga matakin da aka dauka daidai ne da irin matakin da Amurka ta dauka, kuma daidai ne da matakin da ƙasa kamar Nijar take dauka, tunda yanzu ka diba ta hanyar masaya ko kasuwa ko wani abubuwa. Yanzu ka kai kamar cikin kasuwar Maradi ne za ka ci an kai daga Amurka, in ka kai kasuwar Amurka ne za ka ci an kai daga Nijar. Kenan alaƙa ce ta suna wanda babu wata kasuwanci. Amma in ka dauki wasu ƙasashe wanda akwai alaƙa ta kasuwanci, kan ƙasashen ba su dauki wannan matakin kokarin ake a gyara a tura da wani abu. Ina ga daidai ne, kuma daidai ne da matakin da har zuwa yanzu Nijar ta dauka da duka ƙasashen duniya na daidai wa daida na duka matakin da suka dauka na alaƙa da su. Sai dai abin da ke da ban takaici yake da ban haushi kamar wasu abubuwa da suka faru duka bayan shekarun Mali da Burkina da Nijar ta yi su ma sai suka ci sun yi hakan. Sai shekaran jiya a gani jiya a ga takarda da Mali ta yi cewa banda mai kaza yan Amurka ba su zawa Mali, amma banda in kai aiki da ita babu wani ba Amurkan da za a hana ma visa zawa Mali. Amma ga ka'ida tunda confederation ce ake ciki, haɗaka ce ta kasashen guda uku, ai shugaban haɗaka shine shugaban ƙasar Burkina ko to shi kamata ya dauki wannan matakin ya ce kaza su ma kasashen su yake ci daidai da abin da aka gani ya faru lokacin kame jirgin na Najeriya wanda shi Hasimi ga wata lokaci na President. To amma yanzu kaga abin ya bambanta daga wannan zuwa waccan kasa. In aka diba abin da zai shafa watakila koyon makaranta ko mayan jami'o'i inda ake bincike tsakanin kasashen ko da sauransu. Amma abin da ke da ban takaici ciki mataki ne aka dauka saboda dalilai na tsaro. Kenan duk kasar da aka hana zuwa mutanen ta Amerika kuma an dauka kasa ce yan ta'adda, yan kasar yan ta'adda ne. Kenan babu abin da yake kamar ita ma kasar ta dauki irin wannan mataki. In ka diba har kasa kamar Najeriya wadda Amurka take military operation cikin kasar nan ta kare ko kiristocin kasa, ita ma a hana ta zuwa kasa saboda ana ganin kasa ce wadda ba ta da tsaro. Kun saurari Alkasun Abdurrahman wani masanin siyasar duniya. A cikin wannan makon da aka saki tsohon ministan kuma dan siyasar Nijar Ibrahim Yakuba a cikin shari'ar da ake kira ta malami mai kisan gilla. An sake shi ne a ranar Talata 30 ga watan Disamba bayan fiye da watanni 3 da aka tsare shi domin wato bukatun bincike. Lauyoyin da kuma makusantansa ne suka tabbatar da sakin nasa. Ga rahoton da muka hada muku. Za mu fara shi ne godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mu wannan rana da duk jama'ar da suka kama mu da addu'o'insu da shawarwarinsu da duk kowace irin kada gudunmuwa wajen ganin gaskiya ta tabbata. Kamar yadda turar da aka fara gaya abu mun yi maganganu da 'yan jaridu da kowa na cewa shi wannan dan uwa namu ba mu tunanin sa mashi cikin irin wani abu duk wanda yake da banna ko ma wani iri. Ɗauka wannan abin shi ne wannan gaskiyar da yardar da muka yi kan kyakkyawar ɗabi'un shi yasa ka tabbata da cewa in Allah yarda shari'ar da take tuhumar shi ita za ta hidda shi daga cikin duk wani zargin da
ake tunanin an sa shi. Kuma kaga Allah da ikon shi jiya mashara'anta ta hiddu takarda wadda ta wanke shi kwata-kwata da duka wata tuhuma ta laifi da ake tunani ko ko wani shahuwar shi da abin da ya shafi wannan magana ta shi wannan shiƙiyin malami. Kaga babu wani alaƙa da shi, bai san shi yau bai san shi gobe ba. Ita kanta shari'a ta ce non lui aka yi, kamar babu wani abu wanda gaba ɗaya ya shahe shi cikin wannan harka ta wannan magana ta malamin wannan shiƙi. Ta shari'a wannan Allah ya kadarta ta ƙare tunda akwai abin da nasara ke ce ma da harshen suna shari'a non lui, babu wani tuhuma da ake yi bisa abu. Kamar yadda kullum tun da abin nan ya fara muke gaya ma mutane, duk tun da ake bai taɓa samun mu'amala da wani cikin wa'annan mutanen da ake zargi cikin wani abu ba, bai san ko guda ba, bai taɓa yin wata mu'amala da ko guda ba cikin su. Kaga kuma shari'a ta hito ta tabbatar da wannan abin da muke yi ba san rai bane na yan uwa, ba san rai bane na abokai ba, a'a adalci gaskiya abin da yake ne muke yi. Ka gani Allah ya wanke shi, shari'a ta yanke duka abin da ke akwai na magana wannan abu. Sai dai mu fatan Allah ya tsare shi da irin haɗa cikin irin wannan kurakurai na irin wanda abubuwa da suka iya shiga, kuma ya sa wannan abin ya zama mishi kafara ɗaukaka cikin rayu. Kabiru Ibrahim kenan ku saurara dan uwa ga wato Yakubu Ibrahim da kuma Ibrahim Yakubu da aka saki. Ƙungiyar ma'aikata ta CDTN Reshen Jihar Maradi ta yi tsokaci a game da shawarar da Majalisar Ceto Ƙasa ta ba da na tsaye da ranar Juma'a a matsayin ranar hutu maimakon ranar Asabar da Lahadi. A cewar Ibrahim Mutari, mai watsa labarai na ƙungiyar ta 'yan ƙwadago ta CDTN Reshen Jihar Maradi, cewa da sake a game da wannan shawarar ta tsaye da Juma'a ranar hutu maimakon Asabar da Lahadi. Lalle wagga shawara da muka ji kwatsam abin ya babu mamaki mutuka yadda kake tsammani, saboda nazari ne bai wadatu ba yadda ya kamata a ɗauki irin wannan abin bisa kan harkar aiki. Shi ko bi idan ana son za a yi shi a tsaya a yi auna a ga amfanin shi, a ga karɓo shi ga jama'a, in an yi menene ke kasancewa. Duk wannan tunanin, wannan nazarin a wannan duk ina ga alamun kamar wannan majalisar ba ta yi wannan tunanin ba. Saboda in ka ba shi wannan hutun na kwana biyu da ake samu, wato shi ne hutu. Kwalluwa tana son hutu, bayan aiki ta gaji tana son hutu. To wannan tsawa da za a ce a yi abu ne wanda duk kasashen duniya ma ne ba mu taɓa shin ba ma inda aka yi shi, kuma wannan abu ne wanda shawara ce wanda aka yi ba za a ci nasarar shi ba. Wato cuta ciki ta yi yawa da amfanin shi. Ba ku gamsu kenan da irin wannan shawara? A waga shawara gaba ɗaya duk ma'aikacin da kaji za ka yi magana da shi, kowa yana tar da Allah wani da waga shawara ba ta yi ba. Waga shawara wato tana neman wani tarwatsar da salon tahiyar aikin ma'aikata da ake yi. Wanda irin tsari ne za ka ga a ce weekend hutun na kwana biyu an datsa shi. Yau to mu ba da matsala Juma'a. Juma'a dama ba a kai a zaura ke tashi, bakin gari ne an tashi. Kenan weekend a bar shi inda yake yadda aka saba kin nan shi ne amfanin abin. Amma wanda shawarwari in suka yawa dama ta yi an ta yawa da shawarwari suka yawa sai abubuwa sun baci. Wanga ɓata aiki ne za su yi, ba komi ba, yanayin ɓata aiki ne za a cuta mutane. Kuma mu akwai matsala guda da muka hango a Salisu. Zan yi bayani sosai, saboda kaga mu ɗaya musulmi misali yaranmu makaranta da suke zuwa sabidi dimar suna samun weekend yin sabidi dimar su ka zuwa makaranta suna karuwa musu addini. To kai haka kaga mu an cuta iyalan mu. Kuma tabbata idan aka yi haka Allah sa su ba kowa zaka ga ya miƙe ba ba ce za a yi saboda ba aiki ba, kuma ka gani ba a samu yin bukatar da ake so. Ibrahim Mutari ku saurara, mai watsa labarai na ƙungiyar 'yan kwadago ta CDTN Reshen Jihar Maradi. Bayan kammala kokowar gargajiya karo na 46 a Tawa, 'yan kokowar jihar Maradi sun shigo gida cikin wannan makon inda suka samu gagarumin tarbe. 'Yan kokowar ta jihar Maradi sun yi gwagwarmayar nasara a fannoni daban-daban bayan samun kujera na 3 da na 4. Mamman Sabiu Ali, shugaban hukumar kokowar gargajiya ta jihar Maradi, ya mana ƙarin bayani. Nasarori sai mu ce mun gode ma Allah, saboda duk wani abu da aka aza na tahiyar kokowa an yi da Maradi. IS ɗinmu ya yi doziyam, makahan mu ya yi doziyam, mun zo premier wajen rawa, mun zo troisième wajen sa kaya,
na walki kirari mun zo deuxième kenan sai mu ce duk podium din da ake yi na kokowa alhamdulillah muna cikin shi. So tari yan maradi sun sa guri cewa a ce ku ne ku zo da takobi nan. To wallahi haka nan ne kuma ka san shi takobi ai abu ne na Allah. Allah ke bada takobi ba mutum ba amma mun da yan koko cin takobi kowa ya ga yan kokon babu wanda ba su iya kada in kawaduwa ta zo to abin da yake lamari na Allah ne Allah bai sa muna da rabon shi ba bana sai mu yi kokari mu yi shirin baɗi in muna da rayuwa in Allah ya mu rai da magaram zandar kenan. Magoya bayan ku na jihar Maradi sun so mu tsokaci musamman kan abin da ya shafi kokowa dan koko ku da zo na uku da kusan wanda ya zo sarki ya aka yi kuka bari haka da kasance. To ka san ai harkoki aka ce akwai wani magabata su wannan magabata an yi su ne ƙasa ta yi su ta ce abinda suka je suka gano suka gai kowa sai ya yarda shi bayan da zami ƙarhi ne aka gwada mun na gabata aka yanke wani shari'a haka na amma ai gaskiya duk wanda ke da ido na gani ya ga abin da ya faru amma zan tabbatar ma imaji din da suka gwada mun ba shi bane ba muka yi reclamation kan shi imaji din da suka gwada mun bayan kayan mai ya wuce ne aka gunso ba a ginso inda kayan mai yake bukaci a kare dan koko. Da hakan ne kuma muka zo karshe abin da ya saka fuskar labaran namu na sashen Hausa wanda ke zama bita akan wannan makon da ke shirin shudewa madadin Burkina Faso da ya sarrafa na'ura Jazuli Salisu da gabatar da labaran ke fatan mu wani lafiya.